Bashi me yake faruwa? Sadaki akwati na haɗa ta. Me za ka yi da shi? Kwanan nan ni ma zan yi mata. Ka ce za ka zama ango. Amarya da dinga suna ta. Kai kuma fa? Sai ni mana dinga saukanan ta. Wai za ku sha soyayya kenan. Wai ladayin da na taɓa ta. Kai menene matsalarka? Kai aure shine matsalata. Wace irin mace kake so? Shin da ta iya girki nake so. Iya wannan? So na kaman mamana, to ita nake so. Kai dai kawai aure kake so. Ingantaccen iyali nake so. Allah. To in kana so kai aure ya za ka yi? Yi wannan ina. Mugu. Assalamu alaikum warahmatullahi. Ni ne na Sule Goma. Dan Allah ku ci gaba da yi min subscribe. Dan Allah. I love you.